an ce wata tawaga ta je ta ga shugaban ƙasa kuma suna ta gaya wa mutane a yi haƙuri. Yanzu da Allah abinda kuka ɗauko kenan daga wajen shugaban ƙasa kawai a yi haƙuri, kuma yanzu kawai shi kenan sai ku je wajen shugaban ƙasa kawai shi kenan ya ba ku tsare-tsarensa. Mu ne fa muke da kuka. Shugaban ƙasa ya kamata a gaya masa kawai cikin abubuwa guda 5 ya aiwatar. Ba wani bayani, kawai mun zo ne abubuwa guda 5 sun gallabi 'yan ƙasa ka yi, ba tsare-tsarenka muke nema ba. Ina ruwanmu da tsarinka? Tsarinka kan ai mun gani ya wahalar da mu. A tsarinka ya wahalar da mu. Don me za ka zo ka gaya mana tsarin shugaban ƙasa? Wani tsari zai gaya mana yanzu? Ba tsarin da za ka zo ka gaya mana. Talakawa suna wahala. Shugaban ƙasa ko ofis baka shiga ba kace ka cire tallafi ka dawo da shi. Ɗaya kenan da abin da za a gaya masa wallah. Ka cire tallafi ko ofis baka